Assalamu alaikum. Amarya ba ki laifi. Sani mai gida. Yawwa. Kina nan har yanzu ba ki gama wankin ba? Wallahi mai gida na karasa dai sauran kaɗan san da dawa. Yawwa. Amarya ba ki laifi. Kai. Yawwa amarya. San da dawa. Kin ga kyau da kika yi yau kuwa? Gaskiya ga maka ruwa ma dai sani mai gida ka sha rana. Ba laifi kawo min ruwa amarya. Amarya ba ki laifi. Ko da kin kashe ɗan gidan masu gida. Haka ne. Amarya, kin ga kyau da kika yi yau kuwa? Da shi bana son zolaya mai gida, kai dai kuma ka bar zolaya. Zauna nan amarya ta. Zauna amarya. Bari in zo mu sha hira. Kai. Akwai labari. Labari kai. Ai ni amarya baki sani ba ai. Don tsabar labarin da kike bani mai daɗin nan ko? Haka. Kai. To bari na sha ruwan. Ya aiki. Lafiya. Kalau amarya ta lafiya. Kalau gimbiya ta. Gimbiya uwar mata. Kai. Gaskiya ne. Soyayya nan da karuwa take yi. Ga kiyar da kike kyau. Allah sarki amarya ta. Dan kare mai gida. Amarya ni abun da kike burge ni. Wallahi tallahi ke wani lokaci labari yadda kika san dan buloka. Gaskiya mai gida. Ta zubo ke. Na manta ma ina son baka wani labari mai gida. Na'am. Ji ba ka tura na je gidan suna ba? Sunan gidan su malam Dala. Haka in ji wani labari wani majira ya fito a garin mai gida. Wani ya bara makaho ne? A ba makaho ba ya ringa leƙen matan gida. Yana bara iya leƙe. Kai tsaya ban gane ba. Shi aikinsa kenan yana fake da guzuma ya fikar sana ya nemi matan mutane a matsayin ci makaho. To ni da ban sani mai gida amma an ce leƙe da yake yi ce to wannan mai gida. Allah ba ya kawo shi gidan nan ko. Ko da zamu haka ne. Allazi wahidin Allah da girma yake. Bai san mu ba kenan. Mai gida tsaya. Taimako fi sabilillahi. Anya ba shi ne gida an ce babban mutum ne. Allazi wahidin. Yanzu bari in leƙa kakkan Aleka gida ishi. Gidan nan ba mutum ne. Wahidin gidan nan ba mutane ne. Alwajiri da ka ci? To bari in turo yaro ya kai ka. Ta shan daɗin wannan kai. A turo yaro ya kai ni. Yadda matan gidajen wannan haka suke. To yaro ka zo? Bari in tambaye ka. Wajen Allah mata gidan nan hurul aini ce? Ban sani ba. To mu je. Bukata dai za ta biya an Allah ya yarda. Kai ne ka ji yaro. Bukata nake zo ta biya ai sauri yaro. To nan. To nan ne. Bismillahi masha Allah la quwwata illa to kai yaro je ka kaji. Duk da yanda aka yi na san Allah ya da bukata za ta biya. Uwar gida kina daga ina? Ina nan almajiri. To yawa sannu dai. Kuna lafiya? Lafiya Lafiya jama'a. Lafiya kalau. To da fatan mai gidan dai baya nan ko? Soja ne ya tafi gurin aiki. To mai gidan naki soja ne? Soja ne baya. Ai ka ji riba ta mu kenan su suna aiki a daji mu muna gida to Allah dai ya taimaka. Madalla. Ne ya tafi gurin aiki ya banni daga ni sai gidan. To. Malamin bana muka yi auren ma. To madalla. Baya nan dai ya fita kenan. Baya na ya tafi gurin aiki. To Bayyana. yayi ke ce wannan? Ka san matan soja sai da wando. A haka ne. Ai da shirin ku kuke zama ai. Bai Allah da shirin ku kuke zama. Gaskiya. Kai. Ke ce wannan da dai in gyara zama bukatan nan ta a kasan danna. Za ta mun tsiyafa. To ada hana sallah ko ki sallah ce ake ce mata? Sai sun kace. Fesin kaf ce? To kai subhanallah. Amarya mi komin bindigan nan.